Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan darasin namu na gaba. Wanda insha Allahu a cikin wannan darasin zan koya muku yadda ake swapping coin a Trust Wallet. Abu na farko shine ka shiga Trust Wallet naka. Idan ka shiga Trust Wallet sai ka zo nan the app. Amma dole ya kasance kana da wannan coin din Smart Chain. Daga nan sai ka zo the app. Idan ka zo the app sai ka taba nan search or enter website, sai ka rubuta sunan wurin da kake so ka yi swapping din, saboda muna da su da dama. Akwai su Uniswap, pancake swap da dai sauransu. Sai ka yi searching pancake swap. Akwai su juice swap da dai sauransu. Sai ka taba wannan link na farko. Idan ka taba shi sai ka jira site din ya bude. Idan site din ya bude sai ka taba nan trade exchange. Bayan haka nan yana Ethereum, sai ka taba shi, sai ka yi linkin din shi da smart chain naka, sai ka taba smart chain. So now is connected. Nan gashi a BNB ɗin shi, ga amount na BNB ɗin da kake da wanda suka nuna ma za ka iya siya. So yanzu muna son mu siya wani coin da ake kira Rocket. Muna so mu yi swapping ɗin shi, Rocket Armon. Kun ga babu shi. Idan ma kuma muka rubuta Rocket Mode ɗin, za ku ga babu shi. So waɗansu coins ɗin ɓoyayyu ne, dole kana buƙatar contract address idan kana buƙatar ka same su a wurin swapping. So kamar wannan gashi ga contract address ɗin shi, sai kai copying ɗin wannan contract address ɗin. Bari na dawo baya. In ka taɓa select a currency, sai search name or post address, sai kai posting ɗin address ɗin. Kana posting address ɗin shi zai je ya nemo wannan coin ɗin. Sai ka fara taɓa nan add. Idan ka taɓa add ɗin sannan kuma ka taɓa sunan coin ɗin. Coin ɗin ya hau. Yanzu idan za ka siya za ka iya danna maximum haka. Kun ga abin da za mu samu. Sai ka danna swap, confirm swapping. Bayan haka za su ciri wurin $3. Na $3 ne za ka siya, sannan kuma za su cire network fee 0.53. sai ka yi approve. Transaction submitted, sai ka yi close. Shikenan ka yi swapping wannan coin din. Sai ka dawo wallet ɗinka domin ganin wannan coin din naka. Sai ka yi refresh. Bayan ka yi refresh, na ga ya zo ko bai zo ba, auke da saura. Sai dai ka ɗan jira, ka ɗan bashi lokaci kaɗan, ko kuma ka shiga nan. Yawwa, yanzu ya tafi. Ko kuma kai sacin Rocket sunan coin din. Ok, sorry, ƙasa za ka je ka duba da Allah, ku yi hakuri da yana ƙasa. Kun ga coin din da muka siya ya muka yi swapping yanzu. So haka za ka yi na duk wani coin din da kake bukata. So idan kuma kana so ka san ya za a yi ka samu contract address na coin idan baka da wannan contract address din, so shine za ka iya zuwa a Chrome ɗinka, sai ka yi search, ka shiga wannan site din, wannan bscscan.com. idan ka shiga, kana shiga site din zai kawo ka wannan wurin ne. So ko da za ka zo site din na san zai kasance ka riga da ka san sunan coin din da kake so ko token. Sai ka shiga nan search. Kamar yanzu muna so na wannan Rocket, ake kira na yakuri, muna buƙatar wannan na Rocket Moon ko kun gani gashi ya zo. To sai ka shiga. Idan ka shiga za ka ga wannan contract address ɗin gashi nan a nan.
sai kai copying ɗin shi. Ga alaman wannan sai ka dafe kai copying wannan address ɗin, ko kuma ka taɓa nan kawai. Kana taɓawa shi kenan sai ka je ka koma Trust Wallet ɗinka kai posting ɗin wannan address ɗin, kai swapping zuwa coin ɗin da kake so. So a nan muka zo ƙarshen wannan darasin yan uwa. Kada ku manta ku danna mana like, subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Idan kuma akwai wani mai tambaya zai iya ajiye mana tambayarsa a comment box. Idan kuma ƙarin bayani ne duk muna maraba da waɗannan. Mun gode. Audio Jungle.